Lautai 247 TV, ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku duk lokacin da muka ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Addu'a ita ce islamun mumin, ita ce makamin mumin, ita ce addu'a da kasar da samu Allah ya ya ba mu zaman lafiya a cikin ba. Allah ya taimaka wa shugabannin mu ci gaba da gyara wannan kasa tamu, yadda kowa da kowa zai ji daɗin zama a cikin wannan kasa tamu. Allah ya ba mu lafiya ya kuma ba mu zaman lafiya. Allah ya taimaka mana ya gyara mana halayen mu zauna lafiya. Allah ya ƙara mana arziki ya ƙara mu wadata. Allah kuma ba mu zaman lafiya ya taimaka da mata wa sarki da sauran jama'a. Sauran jama'a na gwamnati da sauransu Allah ya saka musu alheri. Malamai da suka yi taimaka kutuba suka yi taimaka a tafsiri Allah ko ya saka musu alheri. Allah ya saka mu da muka ji ni aiki da abin da muka ji a cikin wata magana. Mu ya kuma barka da sallah Allah ya mai kama Allah ya saka mu. Assalamu alaikum. Amma akwai rigakafi wannan saman gada duka fita masa ranar akwai shi an tsaya so ta kan gada za ka gurin nan gurin da wannan gada za mu haiki ran sauka yawa
G-boy nan gabara. Daga nan ma zan kyale ka.